Na ci na sarki, na ci na malam, duk abin da zai faru ya faru. Na ci na yara, na ci na manya, duk abin da zai faru ya faru. Kai ni fa ma na kai dan gwarma fa. Ni abala na kai dan gwarma. Na ci bashin kanda mai kosa. Na ci bashin awwal mai kuli-kuli. Na ci bashin ni wa ma sunan ne kayan dare. Na ci bashin mai adaidaita. Kai na cuci wani yaro. Kai yaran da na cuta ba adadi. Manyan ma na kwaci. Wayar na kwaci. Takalmin na kwace. Ni menene ban yi ba. Kai na ci na gaye, na ci na malam, da abin da zai faru ya faru. Na ci na manya, na ci na yara, da abin da zai faru ya faru. Kai gwaramar ma nake nema ido rufe. Allah ya kawo ni ka gani. Wallahi gwarama nake nema ido rufe. Kai yanzu tashi zan yi in area bakin kasuwan nan. Yadda nake jin yin wannan, kaga duk wanda ba sani ba zan je nima ka karɓa hensu. Tashi zan yi yadda nake jin yin wannan, kaga area bakin kasuwa, area nan haka hakan nan. Ko kuma in naga yaro in kwace waya, in kwace takalmi. Kai ni fa da abin da na gani kwacewa nake. Ko biro na gani ko mota ce yanzu ma fashi wallahi in kwace ta. Saboda na cika ni a bale ni tantiri ne. Gaskiya a wannan na yare na mun da wayo. Tun da zai karɓi riga da takalmi har yanzu bai kawo kuɗin ba. Daman kuma ga kwanaki a wajen kan da mai kuli-kuli mun haɗa tana bin shi ta cikin shi. Na taimaka mai na biya mai bashin na ara mai 9,598.89 har yanzu ya ba. Wajen kan da mai kuli-kulin bai wuce sadaka ba. Amma wallahi duk yanda za a sai ya ɗauki kuɗin riga ta da takalmi na bani. Ko mutuwa zai yi wallahi sai ya bani kuɗi na, ko kuma wallahi in mayar mutuncin kira mai yan sanda. Ai na sai yanzu bai wuce bakin titi ba, zuwa zan iya same shi ko ya za a yi sai ya ɗauki kuɗi na bani. Dan yanda Najeriya nan gahi nan ya gona gaba ɗaya biyar rarrame, rigar ma da kyar nake kawowa. Amma mutane su ba su da mutunci. Wallahi idan bai ban kuɗi na ba sai na kira mai yan sanda. Yau da wasu ko baya so sai ya ɗauki kuɗi na bani. Dan wasu yau zai gane waye na da mutunci. Wallahi yau zai gane cewa bani da mutunci. Don uwarsa wallahi yau na haɗu da shi duk yadda za a yi sai ya bani kuɗi na. Kai na san ma dai ba zai wuce bakin titi ba. Na san da haka ma yana zaune yana shan shisha. To ba shisha ba ko ta yake sha sai ya ɗauki kuɗi na bani. Abokina na mai kanti. Ya daga zuwa ya zama ko sallama babu. Kai wallahi dan kai ne da wannan ya zo ya samu ya zauna ɗan nan. Wallahi da hina mai ɓalle-ɓalle. To ai saboda kar ka gudu ne. Ya sani da wani zauna ko sallama babu. Na san yanzu da kana gani na da kasan da zuwa na da guduwa na kai. Yau kan ko da ka kake yawa ce ka dauki ina ka bani. Uwa ta fa kace na da mai kanti, amma fa ka raina mu wayo. To wallahi kai ma yau ko da uwar ka kake yawa ka